Soyayya 'yan mata su zauna 'yan mata da ke nake 'yan mata juyo kalle ne kin shiga zuciya kin zauna kin mini rauni soyayya 'yan mata da ke nake ne ke dai zan baiwa sirrin soyayya ba na ruwa akan ki na zamto tamkar bawa ki kula ni ki bani masauki karnayi waso gaggawa ne zan miki rumfa in hadari ya taso har da gatsawa rike hannu ki biyo ni muje bishiyar so ko ba kowa ki biyo ni muje yan mata soyayya 'yan mata ungwa karɓi furna samu guri ki zauna za a kai ki gidana ranar guzurina ki sani a ranki ki bani dama 'yan mata na zamo angon ki ɗaya ta girma 'yar rigata ki aminta da ne ki sani a hannun dama 'yan mata ni na aminta da ke ki zo mu zauna da ke waga tufa da rake banda wata sai da ke halo na yi miki soyayya zo zauna 'yan mata zo zauna 'yan mata na san ki matso inuwa zo ki fake ubi ke ne wasu hannu zo ki rike komai in zan sai da ke alkawar za mu rike tawakar da ki sanya zuciya ta dimuce da ke nake aure nake bida ni ki amince baki na in zai ki furta soto ya kurumce domin kwakin zamani na zama ke babu rabawa soyayya 'yan mata ki zo in baki gurin zaunawa 'yan mata ki zo ki huta ki kaɗai kika samu promotion da a cikin 'yan mata na yi conclusion na kare na zaɓo yarda ta daga ke na bari soyayya ritaya ne wa mata zuwa kan soyayya ne da na cire tuta na zamo majanunin so kalma na furta ni da ke zame aure juna maminta a rashin mafaɗi wanne afka so ƙarshe ya yi kuka idan sarfe ya zamto tamkar wani mai yin hauka kaso mai sanka kun san so ba a yi mai gaggawa